Shin kuna da labarin wanda ya fi kowa kuɗi a duniya? To tabbas wannan ya fi kowa kuɗi a duniya gaba ɗaya, wanda an yi ittifaƙin babu wani wanda ya kai shi kuɗi, duk kuɗinka sai dai ka biyo bayan sa. Wannan dai sunan shi Elon Musk, sannan kuma ɗan garin Amerika ne, sannan kuma ya girma a garin Amerika, ya yi karatunsa a garin Amerika, wanda an yi ittifaƙin cewa babu wanda ya kai shi kuɗi, sannan kuma yana da mata har guda 3. Wannan ita ce uwar gidansa, ita ce babbar matarsa, wacce suna da yara guda 3 a yanzu haka. Wannan dai Elon Musk da kuke gani shi ya fi kowa kuɗi a duniya da kuma kadara da gine-gine a faɗin duniya, wanda a yanzu haka shi yake juya duniya kusan gaba ɗaya. Wannan shi ne shekarunsa na haihuwa, an haife shi ne 28 ga watan Jun shekara ta 1071, wanda idan ka lissafa ya kai shekara 55 a duniya, wanda hakan fatarsa ba ta canza ba kamar yadda take da, kusan haka yake. Sannan kuma wannan shi ya fi kowa kuɗi a duniya, yana da tarin dukiyoyi a duniya, babu ƙasar da babu dukiyarsa. Sannan kuma Elon Musk yana da matuƙar taimako, amma kuma Kirista ne. Waɗannan su ne ‘ya'yansa guda 2, sannan kuma akwai ɗansa guda 1 shi ma, ‘ya'yansa guda 3 ne a yanzu haka. Sannan kuma Elon Musk ya girma a Amerika, sannan kuma yana da ‘ya'ya har guda 3, wanda a yanzu haka ya karanci harkar ƙirƙire-ƙirƙire da kuma harkar fasaha, wanda a yanzu haka ya yi abubuwa da dama waɗanda ba kowa ne zai iya yin irinsu ba. Ya ƙirƙiri robot waɗanda suke sarrafa kansu, waɗanda idan an ajiye ma su aka ce ma ba mutane ba ne za ka ƙaryata. Sannan kuma akwai wani ƙirƙira da yake yi na wata yarinya wacce ce zai aura, kuma har za ta haihu robot ce. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar ta subscribing, sannan ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sanar da ku zarar mun ɗora. Sannan kuma ya ƙirƙiri duniya a duniyar Mercury, wanda a yanzu haka ya gama kammala gine-ginenta, sannan kuma yanzu ƙaddamar da ita ne kawai ya rage za a yi. Kar ku manta dai ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sambaɗo muku shirye-shiryenmu zarar mun ɗora. Mun gode. A nan za mu ƙarƙare wannan shiri namu. Mun gode. Mu haɗu a shiri na gaba.